Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci tare da ni Ishaq Danladi Sani. Insha Allah a yau za mu tattauna kan muhimmin abubuwa guda biyu dangane da juyin mulkin da ya afku a ƙasar Nijar. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna shine barazanar ƙasashen da sojoji suke mulka ga ECOWAS. Kamar ƙasa irin su Gini, Mali, Burkina Faso sun yi barazana ga ECOWAS cewar muddin ta mamayi ƙasar ta Nijar su ma ba za su saurara ba wajen bawa Nijar ɗin dukkan wata kariya da take bukata domin ta tallafa mata. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine batun sanata Shehu Sani da ya bayar da dalilai 13 wanda bai dace ba kuma bai kyautu a ce Najeriya ɗin ta goyi bayan mamayar ƙasar ta Nijar ba. Kamar yadda ƙasashe irin su Mali, Gini Bisu da ita Burkina Faso suka faɗa cewa idan har ECOWAS ta kai sojanta zuwa gabuwar Nijar domin ta yaƙe ta, to tabbas za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin yaƙar ita kanta ECOWAS ɗin. Sun lashi takobin cewar sun shafe ECOWAS ɗin daga ban ƙasa. Wannan dalili ne mai ƙarfi da ya kamata a duba. Ƙasashen da ba su kai Najeriya ƙarfin soja ba, in dai har za su irin wannan barazanar, to tabbas suna da ɗaurin gindi a ƙasa, kuma ɗaurin gindinsu ba zai wuce ƙasa irin ta Rasha ba. Batun sanata Shehu Sani da ya bayar da dalilai 13 wanda bai dace ba kuma bai kyautu a ce Najeriya ɗin ta goyi bayan mamayar ƙasar ta Nijar ba. Inda ya fara faɗa kamar haka, dalili na farko kamar yadda ya faɗa shine duk wani hari da ECOWAS za ta kai zuwa ƙasar ta Nijar, yaƙi ne kawai zai bayu ga faɗa tsakanin Najeriya ɗin da ita Nijar, duba ga yanayin kusancin da ƙasashen guda biyu suke da shi. Dalili na biyu kamar yadda ya ambata shine Rasha da ƙungiyar sojojin haya ta Wagner za su zo su goyi bayan jamhuriyar Nijar, kuma Najeriya za ta yi amfani da kuɗinta wajen gudanar da wannan aiki. Dama kuma Najeriya ce ke kashe kaso 70 cikin 100 na kasafin kuɗin ECOWAS ɗin. Ya ce ba na jin cewar Majalisar Dokokin Amurka da ƙawayenta za su zo su ba wa ECOWAS makamai don gudanar da wannan aikin a ƙasa. Dalili na hudu, idan har babu wani matakin soji da aka ɗauka akan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasashe irin su Mali, Chadi, Gina Bisau da Burkina Faso, me yasa za a yi a na jamhuriyar Nijar? Dalili na biyar, me yasa sansanin sojan Amurka da na Faransa yayin da ake ƙoƙarin yin juyin mulkin ba su hana ba? Duk da cewar sun sani kuma an sanar da su cewar ana ƙoƙarin yin juyin mulkin amma ba su hana komai ba. Duk da cewar akwai sojan Faransa sama da 1000 a ƙasar Nijar tare da sansanin sojan Amurka da ke ƙasar ta Nijar. Sai bayan an yi juyin mulkin sannan za su tunzura ƙasar irin namu su shiga yaƙi da Nijar. Wannan ma dalili ne abin duba. Dalili na shida, Nijar ta taimaka wa Najeriya wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, kuma takan karɓi 'yan gudun hijira sama da 3000 yayin da yaƙi ya ɓarke a tsakanin iyakokin ƙasar. Dalili na bakwai, kada shugaba Tinubu ya bari a tunzura kansa ya fara yaƙi da makwabciyar ƙasar nan, daga baya kuma a bar shi ya bar baya da ƙura. Babu wata ƙasa da take yammacin Afirka da za ta iya yaƙi da take da ƙarfin soji da za ta iya yaƙar jamhuriyar Nijar. Najeriya za a dogara da ita kuma daga baya abu da abarta. Dalili na takwas daga cikin dalilan sanata Shehu Sani su ne, kada mu kuka fiye da waɗanda aka yi mutuwa. Idan al'ummar Nijar ba sa son mulkin soja, su yaƙi da kansu su ƙatarwa kansu 'yanci. Dalili na tara, Saudiya tana fama da rauni a Yemen bayan kashe biliyoyin daloli dangane da yaƙin da suke. Lallai babu shakka wannan abun dubawa ne, duk da cewar Saudiya tana da ƙarfin arziki da tattalin arziki amma ya samu rauni duba da wani yaƙi da ta shiga. Ina ga ƙasa irin tamu ta Najeriya da muke fama ma da tattalin arziki da matsalar tsaro. Dalili na 10, har yanzu gwamnatin Myanmar tana nan tana ci gaba da mulki, kuma babu wata ƙasa mai ƙarfin soji da ta tunkare ta don mayar da mulkin farar hula, duk da cewar an yi juyin mulkin a ƙasar, kuma tana nan tana ta gudana ƙasar. Dalili na 10, muna da faɗa na ta'addanci a nan gida, mu mayar da hankali mana a kansa fiye da na mu dinga tunkarar wani faɗan da bai shafe mu ba. Lallai babu shakka wannan dalili ne da ya kamata a duba da akwai 'yan garkuwa da mutane 'yan Boko Haram, to amma kuma har yanzu ba a kawo ƙarshen su ba, muke ƙoƙarin shiga wani yaƙi. Babu shakka ya fi kamatuwa a ce mu dawo mu yaƙi a nan gida Najeriya domin magance matsalar mu fiye da mu shiga wancan faɗan da bai shafe mu ba. Dalili na 12, dalili ne da muka riga muka faɗe shi a baya, ya ce babu shakka ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Gini za su shiga wa jamhuriyar Nijar ɗin yaƙi, kuma wasu yankunan mu na Najeriya za su fuskanci hare-hare. Lallai babu shakka ƙasashen za su shiga kuma kamar yadda suka faɗa. Dalili na 13, dole ne shugaba Tinubu ya nemi hanyar tattaunawa da sojoji
don kawo ƙarshen wannan matsalar. Ma'ana dole ya nemi hanyoyi da suka haɗa kwambi ko hafsoshin sojoji da za a yi tattaunawar zaman lafiya, ba wai a fara yaƙi kai tsaye ba. Yan uwa, wannan su ne dalilai 13 da shi sanata Shehu Sani ya faɗa, kamar yadda muka ambata za mu faɗa muku su. Wannan shine cikakken ƙarshen bidiyon mu. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya zaunar mana da ƙasashen mu lafiya, kuma ya ba mu kariya da tsaro. Mun gode. To ƙarshen labarin kenan daga nan Jigon Hausa. Za ku iya samun waɗannan labaran da ma wasu labaran duniyar a shafinmu na intanet www.jigonhausa.com.